Production. Cikin sirri dangi da iyaye na suna yi maka fatan alkhairi. ni babban burina shine daga ranar ayyar ne Wannan ne tsari na kuma za na cika maka alkawari. yanayin mu da ke ɗaya ne komai namu cikin tsari Da hannu na karki kai zan baiwa dukan sirri. sai gani sai kalewa ƙaryar makiya su raba ni da ke mai suna ni babban burina shine in ganki a daki na In ka zama angona mu kwana muna shagalin kauna. na buɗe fuskar ki in yo arba da abar sona Ranar na yi maka kunshi kamshi na turare a ɗakina. badan ba Ni ma ba dan ba dan ba. da na ce Ni ma sai in ce yi ce zaɓi na ni ma kai ne zaɓina. zance na ki duba tanda ita ce asalin